Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko kishiya. Kashi na 6. Sai da ya raka ta har bangaren ta, sannan ya bata kayan ciye-ciyen da ya siyo musu. Suka yi sallama ya juya koma bangaren Fauza. Tana zaune yanda ya barta da tunanuka barkatai. Ya shigo bata ji shigowar tasa ba. Sai da ya sanya hannayensa ya kamo ugunta, sannan ta firgit ta dawo daga duniyar ta lula. Dagwata ya sama ya mata masauki a babbaɗan kirjinsa. Nushe idan da ta yi abubuwa da dama suna dawo mata na rayuwarsu da Moha ɗinta. I love you Moha. Ta furta a hankali. Wani abu ya ji ya ciki zuciyarsa, jin kalamin nata da sauriyan minna leɓansa akan nata. Yana yi wa bakinta wata irin tsotsa da ta sa kafarta take neman gaza ɗaukar ta. Da sauri ya ɗago ta ya kwantar ta kan kujerar da ke falon. Yana ci gaba da tsotsar lips ɗinta da ƙyar ya iya janye jikinsa daga nata. Ya mige tare da ɗago ta suka nufi ɗakinta inda suka yi alwala suka yi sallah. Ta canja kayanta zuwa na bacci ta haye gadon. Ya jima a zaune yana addu'o'i kafin ya tashi ya hau gadon shi ma yana godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana Fauza a cikin gidansa a ɗakinsa a matsayin matarsa ta sunna. Juyi yayi tare da wata doguwar miƙa da ta sa gabanta faɗuwa. Ilai ko janyo ta jikinsa ya fara romance nata. Wani irin gurnani yake yi mata sosai ya fita hayyacinsa. Fargo ya rufe su. Gajiya ya tara mata sosai wanda shi kansa sai da ya tausaya mata duk da kusan da gayyaye mata haka. Ganin yadda take neman yakice sa ta tura wa Amina. Sai karfe 6:52 na safe suka tashi a makare. Ya riga ta tashi saboda haka ya haɗa ruwan wanka. Ya taimaka mata suka yi tare suna gama shiryawa. Suka ji ana nokin. Shine ya fita ya bude ya dawo lokacin tana ɗaura ɗan kwalin da ya janyo ta ya jikinsa ya yi kisan goshinta tare da lankwaso wuyansa zuwa tsakankanin ƙirjinta. Ya sa harshen sa ya rasa tare da sanya hannunsa ya shafo su. Rike hannunsa ta cikin alamun tsoro ta ce, "Ka bari dakta, Allah na gaji." Shanyayin idanuwansa da suka cika da jaraba ya dago, kada mata kai tare da mayar da hankalinsa zuwa abin da yake. Zuge ɗin rigarta yana kokarin cire mata, ta saka masa kuka. Dole ba dan yasu ba, ya kyale ta, saboda shi kansa ya san babu ƙarya, daren jin ya dace ta san ransa. Mai mata da rigarta ya kama hannunta suka fita falon. Dani area suka nufa. Ya zauna da ita da kansa ya haɗa mata break ɗin, yana bata a hankali tana ji. Suna gama ta koma falo ta kwanta, bata jima ba, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bayan ya gama kasancewar Monday ce, ya shirya fita. Sai 12 ta farka bakinta ta wanke ta fita zuwa sashen Amina. Murdawa ta shiga da sallamar ta, lokacin ta fito daga kicin. Ta yi murmushi ta ce, "Amarya da kanta, ki yi haƙuri ban zo man gaisa ba. Wallahi ina ta ɗan aikace ne, yanzu nake shirin shigo maki." Murmushi tana murza yatsunta ta ce, "La, kar ki damu, wallahi ni ma bacci ne ya sake dauke ni, ban ma san sanda ya fita ba." Ajiyar zuciya ta ce, "Ke kuwa an sha soyayya, ba dole a makara ba. Yau da asuba har gajiya ne da kiran wayar dakta, na ga bai fito masallaci ba, amma bai yi fikin ba, sai da ya shigo yake ce min makara ku kai." Haka suka ci gaba da firar su suna girkin duk da Aminan ta so hana ta, amma ta ki hanuwa. Bayan sun gama ne suka zuba nasu, suka zauna suna ci, suna fira. Fauza bata iya cin na kirki ba saboda ita dama ba gwanar cin abincin bace. Sai wajen 4 ta yi wa Aminan Salma ta nufi sashinta. Wanka ta yi sallah, kana ta fara shirya kanta cikin wata karamar riga milik mai buɗaɗɗen wuya da wani wando rikwata wanda ya fito da asalin surarta da shape ɗinta na Coca-Cola. Gashinta ta haɗa ta ɗaure ta yi donut da shi, sannan ta sa 'yar karamar barima mai kyau a kunnanta. Ta yi kyau sosai, ta fito falon ta zauna bayan ta ƙara gyara danin area ɗin tare da ɗauko fresh milk a kicin. Kasancewar komai akwai a bangaren nata. Bata ji shigowarsa ba, kasancewar hankalinta yana kan wayar take da yayar Hadiza. Sauran katsewar da lokacin da ya karaso gaban ta ya ajiye ledar da ke hannunsa, ya tallafo fuskar ta. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, amaryata. Hakika zuciyata za ta zama ɗaya da take, saboda yau yini ne ina ayyana zuwa na tarar da ke cikin wannan yanayin. Ina son ki da yawa Fauza. Wallahi ta ranar da na fara ganin ki a matsayin matar abokina, har yau zuciyata ta kasa huta da tunaninki." Mikewa ya dago ta jikinsa ya manna ta da kirjinsa, yana sauke wata ajiyar zuciya mai sanyi. Ya lumshe idanunsa yana shafa su markanta tare da nutsa yatsunsa cikin gashin nata. Gari yana neman zaki mata ne, yasa ta janye jikinta ta ce, "Ka je kai wanka, ka shirya ga abincin kai na jiranka." Bude idanunsa ya sosai a kanta, ya ce, "Ba shi nake bukata ba. Pure heart komai ya kwance min. Yanzu ki taimake ni ki bar ni dan lashi zumar nan taki wadda ta fi min komai daɗi a rayuwata." Sauran ɗauke idan ta tare da girgiza kai. Ta juya za ta bar gurin ya cafko hannunta, ya haɗe jikinta da nata.
tare da haɗe bakin su guri ɗaya. Da dabara ya kwantar ta a kujerar falon tirisita, ya balle bottle ɗin rigarta ya zira hannunsa yana shafo jikinta tare da kama ɗaya. Yana ɗan daddana mata kaɗan ƙasan mararta. Fauza, akwai sauran ɗaukar caji. Nan take ta sakar masa jiki, shi ko ya ƙara zage damtse wajen ganin ya rikita mata lissafi. Ya shayar da ita zumarsa da daɗinsa sai gashi ita ma ta biye masa har tana taya sa, ita ma tana shafa shi. Nan da nan lissafinsa da tunaninsa ya kwace, ya shiga yi mata ihu. Abin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, wato. Sai gashi ko ya fara akan Fauza, kai lalle na yarda so bala'i ne. A baya iyakar wasan Dr. Jamil da abin mace, sai dai ita kan Fauza dama yar gari ce a wannan fannin saboda Allah ya halicce ta da sallab da romantic. Akwai ta da son a nuna mata kulawa, to yanzu ne za ta sakar maka komai duk da kasancewar Fauza ba mabukaciya ba ce, amma ta san daɗin kwanciya. Gatar da sweet har da honi, saboda Fauza akwai kayan daɗi da tarin albarkatun ni'imomi a jikinta. Dakta ya gama ruɗiya da kiɗimewa saboda ɗanɗano ne da garɗin da bai san akwai saguwar matan duniya ba. Sai da ɗauki tsayin awa 1 da rabi kafin ya samu natsuwa. Wannan karam tare suka yi wanka suka shirya, sannan suka dawo dining ɗin ya ci abincin. Hijabin ce ya ɗauko mata ya zira mata sannan ya kama hannunta ya ce tashi mai sallah ki raka na unguwa. Bayan sun yi sallah suka fita sai da suka shiga apartment ɗin Amina, sannan suka fito tana yi musu a dawo lafiya. Ta shiga motar ya ja suka bar gida. Tunda suka fito shine yake mata fira, ita kam sai dai ta ce ko a'a. Bai jin daɗin haka amma babu yanda zai da ita. Ya sa a hankali za ta saki ciki da shi. Kai tsaye taro ni ya nufa family house nasu. Ta riga ta san gidan saboda sun sha zuwa duba hajiyarsa. Kasancewar tana da ciwon shuga, shine ya fara fita sannan ya buɗe mata. Tare da kamo hannunta suka nufi cikin gida. A daidai kofar falo ta tsaya tare da janye hannunta. Murmushi ya mata, kana yi gaba, ita kuma ta bayansa. Har cikin falon babu kowa, a falon sai Hajiya. Fara da fara a tatai tana karewa Fauza kallo, har suka yi ma kansu matsoni a falon, sannan ta yi ajiyar numfashi, tare da cewa alhamdulillah, yata ta dawo gare ni. Hakika na yi murna sosai a lokacin da Jamilu ya sanar da ni yana son auren Fauza, saboda kullum kina raina Fauza, kullum tunanina waye zaki aura ya rike ki amana tare da marayun jikokina. Fauza, kun tsaya min a raina sosai. Ashe ma Allah ya riga da ya tsaya da na. Ya tsara ɗana Jamilu shine zai mai gurbin ɗana Muhammad. Wannan hikima ta Ubangiji da yawa take. Fatan mu dai Allah ya yalwata rayuwarku da albarka, ya kuma kaɗe muku fitinoni da sharrin zamani da mutanen zamanin. Amsawa dakta yake da amin, ita kam kunya da tsananin mamakin yanda ya ce ta nuna farin cikinta ya sa ta kasa wani irin kwakwarin motsi. Sosai Hajiya ta masa nasiha musamman Dr. Jamil da take ta nanata masa muhimmancin adalci tsakanin matansa. Tashi ya fita inda ya bar su suna hirar su gwanin sha'awa. Kasancewar Hajiya mace yar boko kuma wayayya, bata dauki surukarta abin kunyarta ba, musamman ma Fauza da dama can yar ɗakin ta ce, da yake Fauza yarinya ce mai farin jini da kwarjinin jama'a, musamman da yake hannunta a buɗe yake ga ta da girmama na gaba da ita. Wannan yasa Hajiya tun da can ma take ƙaunarta. Da jima bai dawo suka yi haramar tafiya. Hajiyan ce ta tsayar da su, ta shiga ta fito da ledoji 2 a hannunta. Ta mika wa Fauza tana cewa, gashi yata zan kira ki zuwa safiya, zan miki bayanin komai, wannan kuma ki kai wa yar uwarki, dan Allah ku gaishe min ita sosai. Insha Allah zan isar da sakon ki Hajiya. Mun gode da kulawa. Dariya ta ce babu komai, ni dai ku kula min da autana, shine farin ciki na. Kunya ta bata, dan haka ta juya da dan saurinta ta fita. Shi kam dama ya jima da fita. Motar ta shiga ya ja suka tafi sai hotoro. Sosai Fauza ta ji daɗin hakan saboda bata yi zata ba. Na ma sun daɗe suna fira da umma. Baba da kansa ya rinka bata labarin badakalar da aka sha da dakta akan aurenta, inda ya jame wa baba kamar wani zautacce. Kullum sai ya je gurinsa ko kasuwa ko gida, akan ya taimake su ya amince masa aurenta. Ƙarshe dai alhajinsa da kansa ya taso ya zo ya roƙe sa akan ya taimaka ya ba wa ɗansa auren 'yarsa. Nan ne manya suka shiga maganar, a ranar kuwa sai da aka ɗaura aurenta da dakta. Ajiyar zuciya ta tare da mamakin yadda takwakiyar ta kasance. Dawarsa ne ya sa su shiga ɗaki da umma, inda ta ɗauko mata wasu haɗaɗɗun magunguna ta ce sai ta shanye saboda ta san mugun sakacinta akan magani kowane iri ne. Aiko ita ma bata yi musu ba saboda ta san irin horon da take karɓa a wajensa.
Tana shanyewa ta kama kakaran amai da ƙyar ta samu ya tsaya. Shi ma sai da ta sa goro a bakinta. Sannan umman ta bata wasu a leda suka tafi gidansu. Ai kuwa a ranar ta gurzo a wajensa saboda bacci dai cikinsu babu wanda ya yi sa. Sai bayan sallar asuba suka kwanta. Yana ta sa mata albarka. Ai kuwa ranar bai je ko aiki ba dan basu farka ba sai karfe 12:27. Wanka tai shi ma yayi sannan ta hada masa abin da za su ci da taimakonsa. Suka karya ya fita suka gaisa da Amina. Wanda mamakin abin da ya hana shi fita ya hana ta magana. Da ƙyar ta iya danne zuciyarta ta kyale sa. A hankali lokaci yake ta tafiya. Yau gashi Fauza ta yi wata guda har da sati ɗaya a gidan Dr. Jamil. Tun tana da sati 3 ta fara fuskantar canjin jikinta. Zazzabin dare da yawan kasala, ga ciwon kai ga tashin zuciya. Da Kena take kokarin boye musu matsalarta har sai da suka fuskanta, musamman dakta da abin ya dame sa. Yau kam tunda ta tashi take jin cikinta yana hautsinawa. Ga wani azababban zazzabi da ta tashi da shi. Da ƙyar ta iya miƙewa daga gada, ta yi wanka ta nufi kicin ɗin. Ta ɗora masa abin karyawa, kasancewar ta hutashe da Amina, yi musu breaks. Ta dafa tea ta zuba a flask, ta ɗora kasko ta zuba mai ta sa albasa kenan. Man ya fara soyuwa, zuciyar ta hautsina da ƙyar. Ta iya kashe gas ɗin tafta da gudu. Ta shiga ɗakin lokacin ya fito daga wanka, yana tsane jikinsa. Ya ganta kamar an jefo ta yi bathroom, hannunta toshe da bakinta. Tana shiga ta durƙushe ta shiga sheƙa wani irin mutsiyacin amai da yake ƙoƙarin tahowa da hanjin cikin ta baki ɗaya. Da sauri ya jefar da tawul ɗin ya toilet ɗin a guje, ya ɗago ta yana danna mata ƙirjinta a hankali, yana yi mata sannu da ƙyar aman ya tsaya. Ya taimaka mata ta gyara jikinta, ya ɗago ta cak, ya fita da ita kayan jikinta ya cire mata, ya saka mata dogon riga, jikinta ya wani irin mugun zafi. A ƙasa ta kwanta tana mai da numfashin wahala. Sai da ya gyara toilet ɗin sannan ya dawo ya saka rigarsa ya fita clinic ɗin da ke cikin gidan. Ya ɗauko kayan aikinsa ya dawo. Ɗauke ta daga ƙasa ya ɗora ta a sama, ya shiga duba ta. Shi kam iyakar bincikensa bai gano matsalar ta ba. Da haka ya ɗauki wayarsa ya kira abokinsa Makabeli. Ya sanar da shi matsalarsa abin na masu abu. Yana zuwa jininta ya ɗauka cikin abin da bai shige minti 20 ba, ya gano inda gizo yake sakarsa. Dagowa ya dubi Dr. Jamil da yalwataccen murmushi a fuskarsa, ya ce congratulations my friend. Wallahi ni da ma na san da akwai abin da Allah ya boye tsakaninku. Tabbas gaskiya ta fara halinta. Yau gashi Fauza dauke da cikinka a cikinta. Shakka babu, Fauza ciki ne da ita, tsayin wata guda da sati ɗaya. Tsananin mamakin abin da Dr. Makabele yake faɗa masa ya hana sa motsawa. Farin cikinsa ya kasa boyuwa. Zubewa ya kasa yi doguwar sujadar godiya ga mahaliccinsa da ya azurta shi da samun karuwa a lokacin da bai yi zato ba kuma bai tsammata ba. Makabele ne ya dago sa, ga mamakin sa hawaye ya gani a fuskar abokin nasa. Tishu ɗin da ke hannunsa yasa yana goge masa, yana girgiza kai tare da tambayar sa dalilin hawayen nasa. Dagowa ya duba abokin nasa ya ce, dole ne kuka Dr. Usman. Na rasa da bakin da zan godewa Allah. Na rasa irin godiyar da zan masa. Ashe dama dakta zan ga dan kaina? Ashe dama ina da rabon haihuwa a duniya? Ashe rabon Fauza za ta haifa min ƴaƴa ne? Ya kashe min amini na? Lalle Allah buwaye ne gagar misali. Ya karasa maganar muryar sana rawa, cikin alamun tausayawa Makbeli ya kada kai ya ce, shi Allah babu yanda bai iya ba, kuma komai kaga yayi ikon sa ne. Dakta babu abin da zan faɗa maka game da matsalolin masu ciki, saboda haka sai a kula sosai wajen ganin tana cin abinci sosai, saboda na fahimci kamar bayan matsalar laulayin da ke damunta akwai rashin cin abinci, wanda hakan zai iya shafar abin da ke cikinta. Gida kai ya ce insha Allah zan kula sosai friend. Mikewa ya rataye jakar aikinsa, ya yi murmushi ya ce, abinka da farin shiga. So wallahi kake ɗagawa 'yar mutane kafa, na san ka da jaraba akan Fauza kamar ban suruwa ka kake. Duka ya kai masa suna dariya dukkaninsu ya ce, aiko kaga ba a haifa min ragon ɗa ba, domin bincike ya nuna yaran da iyayensu suke yawaita kusantar junansu lokacin rainon cikinsu sun fi kuzari da lafiya fiye da waɗanda ba sa hakan sosai. Gada kai ya ce haka ne, amma a dai kula kar a je garin neman ƙiba a samu rama. A jiyar numfashi ya ce to dakta, insha Allah zan kokarta, ka san ita jarabar halitta ce. Raka shi ya ja motarsa suka yi sallama ya tafi. Shi kuma ya nufi apartment ɗin Amina, tana zaune a falo tana kallo. Ya zauna dubansa ta a natse, tana nazarin farin cikin da ta gani shimfiɗe a fuskarsa. Kafin ta yi magana ya katse ta da janyo ta jikinsa, ya ce I'm very happy wife, ki taya ni farin ciki, mun kusa samun karuwa a gidan nan. Pure heart ciki ne da ita.
Oh God, bless you ya Rabbi. Duk da sanyi da jikinta yi amma bai hana ta nuna farin cikinta ba, domin ta san cewa tsarin Ubangiji ne haka. Ta san cewa shi ne shirya wa rayuwarsa haka. A fili ta ce alhamdulillah. Ranar da muka daɗe muna jira ta kusa zuwar mana gidan nan kuma mu ma mun kusa samun namu na kanmu. Gaskiya na yi farin ciki. Allah ya amfana sa ya kuma ƙara masa lafiya. Ɗan game ta yaya ƙirjinsa ya amsa da amin wife. Insha Allah ke ma za ki samu. Ke ma zan baki bebi kwanan nan. Wife ina son kuma tana abin alfahari na. Share hawayenta ta yi da sauri don kada ya gani. Ta miƙe ta ce kaga ka zo za ka cika ni da surutu. Ka tashi ka je ka kula mana da bebin mu. Ina zuwa ni ma bari na sama mata abin da za ta ci. To ma saurare a nan za mu dakata.